wallahi duk wanda ya wannan addu'an sai Allah ya bashi gida ta inda baya tsammani wallahi. Kana gidan haya yau din nan zanna a gidan kai da matarka da ɗanka wanda yake da tsamin baki na giya muku su in sun ce amin Allah baya mai da amin dinsu. Akwai hanyoyin da ake roƙon Allah ka koma zuwa gare shi yanzu zaka samu biyan bukata. Yanzu ina da yara guda biyu na son abu wajen Allah dan siya musu minti da Allah sai ku zo sai yana addu'a suna cewa amin ban tabawa ban samu abun wallahi ba taba. Akwai hikimomi da Allah kuma zuwa ga Allah to ka zanna in gida kake so gida Allah ya mallakar maka gida da ake kiransa gida ka zo ka zanna ka dinka karanta rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbi me anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. In dai gida kake so ka samu wannan nayi shi ina cikin gidan haya yanzu a gida ka yi dai sai a wani ko haka ne ko ba haka bane kuma wannan magana yake ba kwata-kwata bai wuce shekara 1 da rabi bane baka da gidan baka da komi addu'a koma zuwa ga Allah ya wuce inda kake nufi wallahi ya wuce wannan